Sunna ta biyu, wankewar tafukanka sau uku tun baka shigar da su cikin ƙwarya ba. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, zancen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce, Iza istayqaza ahadukum min naumihi, idan ɗayanku ya falka daga bacci, fala ya ga musu ya dahu fi ina'i, kada ya tsoma hannuwansa a cikin ƙwarya, hatta ya ga sulha salasa, har sai ya wanke su sau uku. Fa innahu la yadri aina batat yadu, bai san inda hannuwansa suka kwana ba. Muttafaqu alaihi, an gama da wannan hadisi. Sunna ta uku, asawaki. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, zancen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce, Laula an ashukka ala ummati, inda ba don kada in tsananta ma al'ummata ba, li'amartahum bisawaki, da na hore su da asawaki, ba a kullum wuru'a tare da dukkan alwallah. Rawahul Malik, imamuna Malik ya rawaito shi, wa Shafi'i da Shafi'i, wa Baihaqi da Baihaqi, wal Hakim da Hakim, wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha yardar Allah ta tabbata gare ta. Qalat, ta ce, Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, Aswaku, asawaki, muɗahiratul lilfammi, mai tsarkakewar baki ne, barabatun lirabbi, mai sabotawar yardar Ubangiji ne. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi, wa Nasa'i da Nasa'i, wa Tirmidhi da Tirmidhi.